Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai tare da Google Hausa TV, barka da wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi tutorial akan yadda ake sanya hoto akan audio. Za ka ga audio na karatu wani lokaci, mafi yawan lokaci idan kai playing za ka ga hoton wanda ya yi recording ɗin, ko wanda ya yi karatun, ko wanda ya yi waƙan, ko wanda ya yi maganar a playin ka, ko kuma wato misali album ne na wasu mawaƙa ko kuma na wani karatu da dai sauransu. Misali yanzu idan na shiga nan za mu ga cewa akwai audios da idan kai playing za ka ga misali bari ga ko akwai a jikin wani ɗauwa. Yanzu kun ga kaman wannan ga hoton ya fito a nan, ga kuma mai audion nan a ƙasa, duk da a ƙasa za mu ga unknown album. To a irin wannan hoton za mu koyar da yadda ake sawa. While idan ka yi playing ɗin wasu ba lallai ka ga wannan hoton ba. Wannan hoton ina ga automatic ne ya hau saboda inda aka yi downloading. Yanzu kaman wannan kun ga ba komai a kai. So application ɗin da ake amfani da shi shine wannan application ɗin Automatic app. Na sanya link a ƙasa kamar kowane lokaci. In za ka yi downloading za ka samu a googlehausa.blogspot.com. To mu shiga kai tsaye mu ga yadda ake yi ba tare da jinkiri ba. Gashi nan Automatic. Misali yanzu gashi kana shiga zai ɗauko maka dukkanin audiyoyin da suke cikin wayanka. To bari yin searching ɗin wani audio na abokinmu Alaramma Huzaifa Yakubu. Yanzu ga wannan audio na Alaramma Huzaifa Yakubu mun shiga. Za a ga ba komai. Haka ina jawowa ne ina sakewa. To za a ga ba komai a gurin, sai alaman sound. So a nan kuma title gashi nan mai sunan audio ɗin. Misali yanzu sai mu ce karatun Qur'ani by Alaramma Huzaifa Bauchi. Misali wannan shine muka sanya a matsayin title. Artist shine wannan artist wanda yayi, sai mu ce Huzaifa Yakubu Sambo. To wannan ina ga shine track number, track count, wannan duk mu bashi. Lyrics, wannan comment duka sai ka ga dama. Album name, me sunan album ɗin. Misali mu ce Tilawa. To dukkanin wani sound ko karatunsa, ƙira'ansa, idan ka zo ka sa wa album ɗin suna Tilawa, sa'annan artist ɗin ya zama Huzaifa Yakubu Sambo, to duk inda ya je za su taru su zama guri ɗaya ne, ba za su taɓa ɓacewa ba. Wata shekara misali sai mu ce 2020. Album artist shi ma har wa yau dai Huzaifa Yakubu misali Sambo. Saboda album artist a iya samu fitacce. To nan ƙasa kuma shine gurin mai sanya hoto ɗin. Misali yanzu idan ka danna kanshi zai kawo ka cikin gallery ɗinka. To bari mu je download. Ina da wataƙila wani hotonsa da zan iya sawa. To dai ban ga hotonsa ba. Tunda misali muke yi, bari mu nemi wani hoto kawai mu sanya
ina ga hakan zai fi. Ina ga hakan zai fi. Yanzu misali bari mu sa wannan hoton. Na ɗauki wannan hoton na sa select. So in muka yi scroll sama kun ga hoton Dr. Bashir Aliyu ya bayyana. So duk yanda wannan audio wannan karatun za a kai a juya a rawa, wannan hoton shi zai zama a kai. Za mu iya canzawa add from gallery. Misali mu ce daga Infinix Stylus muke so. Akwai shiga download. Misali idan mun shiga download za mu ga hotuna iri daban-daban. Misali ga hoton marigayi Dr. Ahmad nasa kun gani, shi ne muka ɗora a kai. Simple ne, ba wani wato wahala. Da ka danna wannan kuma makin haka wannan gurin da ka danna shi kenan writing metadata tag edited me successfully. Kun gani ko? Karatu Alkur'ani by Alaramma. So yanzu idan na shiga cikin player na yi searching ɗinsa, misali yauwa gashi na sama Alaramma Huzaifa Yakubu, duk da ya wannan. Na'am. Allahu akbar. To wannan a takaice shine yadda ake ɗaura hoto akan audio, kuma a sa album, artist, a sa wato title da sauransu. Da fatan za a yi subscribing na Google Hausa TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.